Masu saurare, shin ko kun san cewa kuna ɗauke da babban sirri a kusa da ku? Sai dai wannan sirrin ba komai bane face addu'a da take kewaye da mu. Kamar yadda cibiyar tattara bayanai kan halittun tsirrai ta duniya ta wallafa bincike, masana da dama sun bayyana cewar addu'a na da matuƙar amfani ga lafiyar bil'adama. Ina masu fama da matsalar ciwon ƙafa, malaria, asma, larurar aljanu, bugun zuciya, kai har ma da masu fama da matsalar ciwon shuga. Da yawa mutane ba sa kallon addu'a a matsayin wani abu mai muhimmanci, duba da yadda aka fi samunta a makabarta ko daji. Mun yi nazari kan amfaninta ga lafiyar ɗan adam. Ga mai fama da ciwon ƙafa, a jiƙa saiwar addu'a a bawa mai matsalar ƙafa wanda ko tashi baya yi, to da izinin Allah zai samu sauƙi daga raɗaɗin ciwon ƙafa. Mai fama da cutar cizon sauro wato malaria, ita dai wannan cuta ce da ta damu mutane musamman a ƙasashen Afirka. Shan ruwan tafasasshen ganyen addu'a yana maganin cutar malaria. Game da mai fama da asma, ana niƙa addu'a a dinga ɗiban garin ana tafasawa ana sha, to lallai mai wannan matsala zai samu sauƙi. Ga mai fama da larurar aljanu, ganyen addu'a yana maganin korar sheɗanu daga jikin ɗan adam. Ana samun ganyen addu'a haɗe da ƙayoyin da ke jikin icen addu'ar, a busar a daka ya zama gari, a turare irin na hayaƙi. Mai larurar bugawar zuciya, mutanen da ke fama da yawan bugun zuciya wanda yake sa su zama suna cikin wani yanayi na razana ko da yaushe, ko kuma numfashi ya yi musu wahala sakamakon bugun zuciya ya yi kaɗan. To shan addu'a a hakanan yana taimakawa wajen daidaita bugun zuciya. Mai matsalar ciwon shuga, shan addu'a na taimakawa wajen daidaita shugan da ke jinin jikin mutum. Har ila yau, amfanin addu'a bai tsaya iya haka ba. Shan 'ya'yan addu'a da bai wuce guda 9 ba a rana yana maganin ciwon ulcer wato gyambon ciki. Hakanan ga mai fama da basir da yake sa mishi ɗaurewar ciki, ana shan addu'a ƙwaya 3 da safe kafin a ci komai, da daddare idan za a kwanta barci. Wannan yana taka muhimmiyar rawa wajen mai ciwon basir da yake sa mishi ɗaurewar ciki. Duba da yanayin zaƙi da addu'a take, shan addu'a na ƙara kaifin basira ga mutane musamman ga yara ƙanana. Ku ci gaba da kasancewa da ni Habiba Abdullahi Ibrahim a fagen Ga Magani a Gonar Yaro. Kasance da YIB Hausa ko da yaushe domin sanin halin da duniya ke ciki.